Da gaske ne abin da na gani a waya? Sako ne ya ce na baki. In case ko da bayanansa ne karanta. Kuma na ga lokaci yayi, isa na kawo miki sako don cika umarninsa. Summer at the festival, mud on our jeans, dancing in the rain to bootleg indie scenes. You wore that faded jacket, a rebel with a cause. We never even noticed the world outside of us. We shared a pair of headphones, one for you, one for me, whispering our futures for the whole world